Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafi na AMG Arewa TV. So a yau ina tafi muku wato da update game da cat da muke yi a cikin Telegram. Na tabbata mutane da yawa ko kuma in ce na tabbata 'yan baiwa da yawa suna wannan airdrop din wato na cat. So da fari dai kafin mu nisa kai tsaye cikin wannan bidiyon, zan fara yi mana jaje game da sauran 'yan baiwa waɗanda ba su ji daɗin wato hamster combat abin da suka yi ba. Tsakani ga Allah ba mu ji daɗin wannan project ɗin ba, so amma kada mu damu. Yawwa, idan haka san kana da haƙuri, so ka ci gaba da yi, insha Allah rabbi akwai nasara a gaba. Yawwa, kamar yadda Bahaushe yake faɗi, duk abin da ya yi tsanani akwai sauƙi a nan gaba insha Allah. So kada mu manta, a da lokacin da muke yin mining ta app muke yin mining, ba wai ta Telegram ba, ta app ake yin mining. Sai muka yi kusan shekara 2 shekara 3 muna wannan mining din, amma kuma daga baya kuma sai mu nemi wannan mining din mu rasa, sun gudu. Mun zo mun bata tsawon kwanaki ko tsawon shekaru muna wannan mining din. Kada mu manta, akwai mining din ma da har yanzu ana yin su, amma har yanzu ba wani labari, ba wani update mai kyau a kansa. Akwai Pi Network, ina fatan kowa san Pi Network, sannan kuma akwai wato Sideral. So kun ga wannan mining din har yanzu, har yau har gobe ana mining din su, amma kuma gashi har yanzu ba su fitar da wani update mai kyau ba. So da fari dai wa'inda suka yi hamster ba su ji daɗin da abin da hamster ta yi ba, ina mai muku jage, please da ku yi haƙuri ku ci gaba da yi, insha Allah rabbi akwai nasara a tattare da mu. Kan mu ce za mu watsar da abu. Yawa, majority da yawa sababbin 'yan baiwa da suka shigo lokacin da Notcoin ta fashe ne aka samu sababbin 'yan baiwa suka shigo wannan project din. Bacin da Notcoin ta fashe kuma sai aka zo kuma aka samu matsala, wato Abacoin ta watsar da mutane. Bacin Abacoin ta watsar da mutane sai aka zo aka samu alkhairi kuma da Dox na fashewa ta ƙara janyo mutane kuma ciki. Yanzu Dox ta fashe ta ba mu mutane alkhairi, mutane sun shigo ciki, sannan kuma yanzu kuma gashi hamster sun kori mutane, catizin su ma sun zo sun yi abin da bamu ji daɗi ba. So kada mu ce za mu watsar da wannan abun, in dai ka san ba ka iya juriya ba, kuma ba ka da hakuri, ba ka da juriya game da irin wa'annan abubuwan, to gaskiya shawarar da zan baka ko kuma shawarar da zan baki shine ki daina mining, domin mining ba naka bane, mining ba naki bane. Ina fatan kun fahimce ni. So duk abin da muke yin sa dole zaman akwai irin kalubalen na a ciki. Yawa, ina dai mai ba mu wa kowa shawaran da yi, please kowa ya yi hakuri kuma mu ci gaba da yi, saboda akwai sauran mining din da suke shirin listening, insha Allah rabbi za a samu alkhairi, in ma ba a samu alkhairi ba za a samu alkhairi a nan gaba. Ina fatan kun fahimce ni. So ba wai a lokaci ɗaya wai mutum wai yake so ya ga kuɗi ba. Yawa, ko mu nan kanmu muna so mu ga mun samu wannan kuɗin, amma to sai Allah ya yi da gaban mu. So da fari dai kamar yadda zan muku ƙarin bayani game da wato cat. A halin yanzu fa cat an yi depositin nashi wato a Bitget. Ina fatan kun fahimce ni. Sai sa na ga ya kamata a ce na samu na muku bidiyo game da wannan cat din, na nuna muku wani abubuwan da ya kamata a ce kun sani game da wannan cat din. Ina fatan kun fahimta. So da fari dai ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, sannan kuma idan wannan shine farkon kallon ka, kada ka manta ko kada ki manta ku yi liking na wannan bidiyon, sannan kuma ku samu ku yi subscribing, ku yi sharing din wannan bidiyon zuwa 'yan uwa, domin abokan arziki su ma su gani su amfana da shi. Ina fatan kun fahimce ni. So da fari dai kamar yadda gani za mu fita mu shiga wato cikin Bitget namu. Kamar yadda gani zan nuna muku, bacin mun shigo cikin Bitget namu za mu zo kan wajajen inda aka samu na wato asset mai alaman kan wallet. Bacin mun danna kansa direct kamar yadda gani, za mu zo mu danna wajajen wato nan wajajen inda aka samu na wato art fund din nan da kuke gani, za mu zo mu danna kansa. So muna danna kansa ga nan inda aka samu na wato deposit crypto, muna danna deposit crypto direct kamar yadda gani. Za mu zo mu searching din wannan cat din kamar yadda gani direct, kowa zai zo ya duba ya gani. In kana amfani da Bitget zaka zo kai search din cat, to gashi nan kuna gani ya fito, sai mu zo mu danna kansa. So muna danna kansa kamar yadda gani, gashi nan kun ga ya fito, ga wallet address, sannan kuma ga network din wato under Ton blockchain ne dama. So kun ga haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwan cewa cat fa an kusan
shiga kasuwa da shi, kuma sannan kuma bai kamata a ce mun yi wasa da shi ba. Ina fatan kun fahimce ni. So da yau za mu fita za mu dawo cikin wato cat mining namu. Batun mun dawo cikin cat mining namu, to da yau akwai wani abu da nake so nuna muku wanda community nata ta fitar da shi, wato cat kenan. Ina fatan kun fahimce. Za mu zo mu danna inda aka sa wato join cat community. Batun mun klike a kansa kamar ni gani kun ga wannan announcement din da ta fitar ne, gashi nan cat importer announcement. Ina fatan kun fahimce ni. Suna faɗin cewa total cat supply, abinda za a supply na total cat wato ya airdrop, yawan airdrop da kuma yawan point dai kusan 600 billion. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan kuma ga abinda za ta yi supply ɗinsa 55% airdrop section 1 and section 2. Ina fatan kun fahimce. Sannan kuma ga exchanger 12%, sannan kuma ga spot shi ma 10%, ga sunan dai da sauransu gabaki daya. Sannan idan muka yi scroll din ƙasa kamar gani ga nan inda aka sa wato airdrop criteria, ina fatan kun fahimce. Na ɗaya akwai OG fans, na biyu kuma akwai daily transaction, na uku kuma akwai in-app active tax friend invite AI farming. Ina fatan kun fahimce ni. So kun ga wa'annan abin da yasa kenan naga ya kamata a ce na samu na muku bidiyo akan su wa'annan guda uku. Ina fatan kun fahimce ni. Wa'annan guda uku. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan kuma idan muka yi scrolling din ƙasa za ku ga akwai announcement da ta yi gashi nan final snapshot for section 1 September. Ina fatan kun fahimce ni. Za ta yi snapshot zuwa September, wato wannan watan da muke ciki kenan. Za ta yi snapshot. Yawwa kamar da nake ga muku, idan aka ce za a yi snapshot din abu, za a ɗauki recording din abubuwan da muka yi mining ne. Ina fatan kun fahimce ni. So da haka kamar yadda gani za mu fita. Bacin mun fita kamar yadda gani za mu shiga wato cikin cat mining namu. Kamar yadda gani gashi mun shigo cikin cat mining namu. Idan muka lura a nan wani za ku ga ina da kusan 35,283. So abin da nake so in fara nuna muku a nan wuraren shine gashi nan OG fans. Yawa OG fans. Ina fatan kun fahimci gashi daga nan sama za mu zo mu danna kansa. Muna danna kan OG fans kamar gani ga abubuwan da suke ƙarƙashin wato OG fans guda 5 kamar yadda gani direct. So ga nan wayan daga ƙasa, mu lura daga ƙasa za ku ga sun sa subscriber for 1 ton. Ina fatan kun fahimci ni. So idan muna da hali za mu iya zuwa mu tura musu wannan 1 ton din domin mu dinga samun dama muna upgrading din cat a rana kusan so 3 ko kuma kusan so sama da haka dai, muna dai samun dai cat dai sosai. Ina fatan kun fahimce ni. So duk wanda ya san yana da hali wanda zai iya wato wannan transaction na ton guda daya, so kai yana da kyau to ka samu ka yi shi dan baiwa. In kuma baka da hali, so gaskiya ban baka daman ka je ka yi ba, ka je ka ciyo bashi ka zo ka ce za ka yi wannan ton transaction ɗin na 1 ton, a zo a samu matsala ko kuma a zo a samu akasin haka. Amma insha Allah rabi muna zaton alkhairi game da wannan abun. Yawwa ina fatan kun fahimce ni. So shi wannan 1 ton ɗin transaction ɗin idan ka yi shi, za ku ga daga nan sama wajajen kulliyanka, wajajen mage, za ga ya zama under verify kamar yadda yake a nan wajajen verify ɗin wato wannan katin na airdrop nasu. So kai ma za ka ga sun maka verify. Ina fatan kun fahimce, za ga sun maka wannan verify ɗinsa idan kai wannan ton transaction ɗin na 1 ton. So kamar yadda gani direct bayan mu je mu aiwata shi. Bacin mun shigo kamar yadda gani za mu zo mu danna inda aka sa wato subscribe for 1 ton kenan. Bacin mun clicking a kansa kamar yadda gani direct gashi nan, sai mu zo mu danna nan wato ƙasa mun aminta za mu yi. So gashi nan dai kamar yadda gani direct za mu jira sa. So kamar yadda gani gashi na ya nuna mana ga ton kifa, ga my ton wallet, ga kuma ton. To kasancewa da ton kifa za mu yi amfani. So kamar yadda gani direct bayan mu je mu aiwata shi. So idan ka san kana da halin da za ka yi wannan ton transaction ɗin na 1 ton, ka samu kai. In kuma baka da hali, baka da ƙarfin wannan, so kada ka sake ka yi, ban baka shawara ba. Yawwa ina fatan kun fahimce ni. Kawai wani abu ya zo ya faru da kai ka zo ka ce ni na ja wannan matsalan. Ina fatan kun fahimta. So kamar yadda gani direct dai gashi nan za mu zo mu aiwata shi kamar yadda gani direct. Bacin mun shigo kamar yadda gani direct za mu zo, sai ku sa ido da kyau ku gani. Yawwa so gashi nan kun ga za mu yi ton transaction din nan, gashi nan kun ga za su cire wato 1 ton. Kuna gani da kyau.
sannan kuma da gashi nan za mu scrolling din sa ƙarshe. Muna scrolling din sa ƙarshe za mu zo mu sa tamfirin namu. So muna sa tamfirin namu kamar yadda gani direct gashi nan za su cire wato wannan ton din guda ɗaya gashi nan kun gani sun riga da sun cire. So idan kuka lura nawa kun ga yana under proceed, ina fatan kun fahimce ni. So idan muka koma baya za ku ga idan ya gama ga sun min verify a nan wajajen. So direct akwai wani abubuwan da ya kamata a ce na nuna muku game da wato wannan card din kamar yadda gani. Sannan kuma akwai daily transaction, za ka dinga transaction na 0.2 za su dinga cirewa suna baka wato card nasu point guda 2000. Ina fatan kun fahimce ni. Kun ga idan kuka lura a nan wuraren ina da nayi kusan complete wannan transaction din kusan tsawon kwanaki 11 ina yin su 0.2 suna bani card guda 2000. So kamar yadda gani direct dai akwai abin da ya kamata a ce na nuna muku game da wannan card din kamar yadda gani direct. Za mu zo mu danna so nan waya kamar ni gani idan already ka ga da kai wannan one ton transaction din nan kamar ni gani in baka yi wato wannan make ton transaction ba, misali in kana buƙatar wato ton wannan in kana buƙatar wato card nasu guda 2000 zaka iya zuwa ka yi shi. Ina fatan kun fahimce. Sannan kuma akwai task din da suke dropping kamar ni gani gashi na wannan task din da suke dropping ne ya kamata a ce mun samu aiwata su kamar yadda muke aiwata wa'annan gabaki daya. Ina fatan kun fahimce ni. So sai a samu please yan baiwa a samu a yi sauri a mayar da hankali game da wannan card din. Yawwa insha Allah rabbi kada mu ce wai abinda Abacoin ta mana ko kuma abinda Cartizin ta mana wai ya sa wai mu daina mining. A'a, mu ci gaba da yin mining. Duk abin da yayi tsanani yana akwai sauki nan kusa. Ina fatan kun fahimce ni. Duk abin da yake da tsanani akwai sauki. Yawwa so kamar ni gani direct za mu zo mu jira domin mu gani kafin su mana wato verify din wannan account namu gashi na kun ga yana under proceed. So da kamar gani za mu jira sa so ya dan gama wato proceed kamar yadda gani direct. So kada ku manta ku yi like, ku yi subscribing, ku yi share din wannan bidiyon zuwa ƴan uwa abokan arziki domin su ma su gani su amfana da shi. Ina fatan kun fahimce ni. Mu tabbata da muna shigowa cikin wato card mining namu muna yin wato tax. Sannan kuma idan muna da hali za mu iya yin wato wannan make ton transaction na 0.2 kenan. So amma wannan one ton din da kuke gani wanda kuka ga nasa sun cire mu wannan ton guda daya. So idan kana da hali zaka iya yi, in kuma baka da hali zaka iya barin sa. To dan gaskiya bana so in ba ku shawarar da daga baya kuma za a zo a samu akasin haka. Ina fatan kun fahimce ni. Daga baya kuma ku zo kuna kuka da ni kuna cewa gashi something dai lai dai waye dai gashi nan dai ga abin da ya faru. Ina fatan kun fahimce ni yan baiwa. So sai mu samu mai da hankali sosai insha Allah rabbi. A next video zan kawo muku update game da wannan card din saboda yanzu kun ga gashi nan dai yana under wato proceed bai riga da ya gama ba. Insha Allah rabbi a next video akwai wani update da zan kawo muku game da shi. Yawa so kada ku manta ku join Telegram channel group namu, link na kasan wato wannan bidiyon sai ku samu ku je ku join Telegram group namu. Ina fata ku fahimce ni. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi a duk mining din da muke ko kuma duk airdrop din da muke gabaki daya. Peace.